Marhaban da sake haduwa a cikin wannan shiri namu na wannan channel da muke gabatarwa na koyon Larabci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, a yau za mu yi magana akan cewa menene koyo, menene koyo akan online. Tuntuni fa ƙasashen da suka ci gaba an ci gaba da koyo ne ta yanar gizo, yayin da aksarin ilimummukan da ake samu yakan samuwa ne kaso 80 a harkan online, ba tare da ka je makaranta ba ko kuma ka je kana zaune a gidanka, ilimi a tafin hannunka. To amma yaya ake koyo ta online? Gafi yawan mutane koyo ya ta'allaka ne da yanayin yadda ka ba shi ƙarfin gwiwa, ko da ace kuwa ta intanet ɗin ne. Yanayin da ka ba shi ƙarfin gwiwa, haka ne yanayin ƙwazonka da kuma shi ne yanayin sakamakon da za ka samu na fanshewar ilimi. To, tuntuni ƙasashe sun ci gaba da koyarwa akan online kamar yadda na gaya muku kaso 80. To amma yaya ake yi? Mafi aksarin mutane ana koyo ne ta hanyar biya, sannan kuma a haɗa ka da malami ta harkan online wanda zai koyar da kai, sa'annan kuma karatu mai inganci bi'iznillahi. Karatu harkan koyon Alqur'ani, ilimi, yare, sanin komai. To fa yanzu duniya ta kasance ilimin da ke cikinta yakan kasancewa ne a cikin na'ura gaba ɗaya, yayin da a da ilimummukan da dama wa'inda kafin ka same su sukan zamo ƙarfen me ake cewa da Hausa, sukan zamo wani abu ne mai wahala, yayin da a yau yaro ƙarami ya haddace su, sannan kuma ya fahimci abin da yake ciki. Tun kana ƙaraminka ilimi za ka tashi da shi, sannan kuma ka fahimci abubuwan da ya dace. Gaba ɗaya a zamaninmu na yau ya zo ne a harkan online. To menene online? Yaya kuma ake koyon nan? To kamar yadda na gaya muku, ya ta'allaka ne da yanayin ƙarfin gwiwa da kuma yanayin yadda za a haɗa ka da malami. Indai aka samu abu biyun nan masu inganci, to bi'iznillahi za ka yi karatu mai inganci kuma mai nagarta, tamkar wanda yake zuwa makaranta kullum da safe, karatu mai inganci cikin izinin Allah. Kafin mu ci gaba da irin wannan, bari dai mu shiga cikin darasinmu na yau. Muna roƙon wanda bai danna mana subscribing ba, da Allah a daure a danna mana. Za mu shiga darasin.